Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah masha Allah wannan tasha mai albarka ta kawo muku sirri na farin jini, wato wannan sirri ne mai karfin gaske bangaren farin jini. Mace ko namiji, kowa zai iya yin aiki da wannan sirri. Idan mace ce take son farin jini, to lallai za ta iya yin wannan sirri insha Allah, za ta ga haske a cikin lamuranta. Idan namiji ne shi ma za ka iya yin wato wannan sirri, inda ka yi shi insha Allah za ka samu haske a cikin al'amuranka. Haka dan kasuwa da ma'aikacin gwamnati, kowa na iya yin wannan aiki insha Allah zai ga haske a cikin harkokinsa. Yadda ake yi, ana samun tawadar zafaran, wato tawadar zafaran da miski da ita ce ake yin rubutun. Za ku rubuta wannan hatimi da kuma duk abin da aka gani dai a cikin wannan takarda, za a rubuta shi kafa bakwai, kullun kafa bakwai har izuwa kwana uku ko kuma kwana bakwai. Sannan idan an wanke, a kullun ana so a sha da zuma farar saka. Idan mutum ya sha sai ya shafa a jikinsa, to haka ake yi tsawon wannan kwana bakwai insha Allah ta'ala. Wannan sirri kamar yadda kuka gani din nan, to haka dai ake rubuta shi insha Allah ta'ala. Indai ka cika wannan adadi na kwana bakwai, saboda kwana bakwai ya fi inganci, za a ga abinda ake so insha Allah ta'ala. Sai kuma a dage da dafa'i, domin idan ka samu farin jini babu dafa'i, to fa ko doshe za a iya yin kasa da kai, saboda makiyasin yi yawa. Za ka ga ba ka da farin jinin makiyayya ake maka, balantana an ga kuma kana haskawa. Saboda haka lallai sai a dage da dafa'i, kuma a daure ai wannan sirri, domin za a ga fa'idarsa insha Allah.